duniyar nishadi. Matsalar abincin ne ma za ka ci sai ka duba saboda mutane kowa yunwa ta mai yawa. Kai bawan Allah da hankalinka da tunaninka za ka aikata kisan kai? San kai. Ni da kake gani na kwastan ne na fararen kaya. Mai girma shugaban kasa ya ce mu zo mu aiki har cikin gari har cikin gida. Ba iya bakin boda ya kamata mu tsaya ba. Ka zo na kana cin shinkafa. Kilan aka bibiya wannan shinkafar taka yan waje ce. Idan na ci ta yan waje ce za ka ci ubanka. Idan yar gida ce gida za mu da kai. Dan haka yanzu dauke da in ci. Idan yan waje ce za ka gane baka da wayo. I will hate you, I will kill you. Ka bar ganin ka gaba na san ba su da kumbura ka. Let's go. Allah ya sa in ji yan waje ce. Wallahi za ka gane baka da wayo. Lalle ma wannan. Ba ni cokali ne. Hey baban tinkiya. Hege baki. Allah ubangiji ya sa in ji yan waje ce. Allah ya kwace ka. Allah yana son ka da rahmarsa. Wannan shinkafar taka ba yar waje bace ba. Yar gida ce. Ban taba sanin yar gida bace ba sai da na cinye shinkafar gaba daya. Dan haka an shi kwanan ka. Yawwa. Ka je ka samu ko faro ne ka sha. Allah ne yake son ka da rahmarsa amma da ka ci uban ka wallahi. Zan iya tafiya? Ba fa da nuni a jikina ba. Jami'in tsaro ne ni. Ban kai rigima da ni kaman kai rigima da shugaban kasa ne. To ka kira shugaban kasan a waya ka ce zo ina neman shi. Ye? Eh. Ayo. Dan Moda Hausa TV duniyar nishadi. Idan na yi rigima da kai kamar na yi rigima da shugaban kasa ne? Ware ma kuwa. Ka kira shugaban kasan ya zo ya kwace. Ye? Kira shi. Kawai da ka tashi. Za a dan kawai gaba ka. Muje ai baka samu ba MT ba. na samu lokacin da ka daga na samu sai dai in sada ƙasa kake so. Peacock action. Yawwa Allah ya kwace ka Allah ya kwace ka wannan shinkafar taka ba yar waje bace da yar waje ce da ka ci ubanka. Action. Ya ga shinkafa Action. kai kana da hankali Har mai ba. dan yi tafiya na juya da haka sai an jima Rolling. Action. Allah idan kai rigima da ni ba kuma kai rigima da shugaban kasa ne kamar kai rigima da shugaban kasa ne ya ku san abin da kai Ya ka dawa no? ne rigima da kamar na rigima da shugaban kasa ne Peacock action. bawan Allah ni ba da kake gani in kai rigima da ni kamar kai rigima da shugaban kasa ne Idan na yi rigima da kai kamar na yi rigima da shugaban kasa ne? ware ma kuwa To ka kira shugaban kasan ya zo ya kwace. Kira shi. kawai da kana za a dan kawai kamar ka Muje ai baka samu roba MT ba na samu ka same ji ba lokacin da ka daga na samu sai dai in sada ƙasa kake so.